Saki ne mafita dore kawai ki zo ki kula ni. Ki kaɗai na gano kyawun halinki ne ya zama ani. Na sani ke sashi so gadarsa bai da siffanni. Kunki ne na nufo mai kyandiri ki amshi furanni. To ina mafita in kin kace ba za ki iya ba. Su akwai da ina yau gamo da autar mata ta aminta da ni na bayyanar da duk manufata. Yar budurwa ta kasan suna da yin mata, har ka gano ta kasan take da yin mata. Su mataki ne na haushi na iyo rata. Yar budurwa ta zancen kikin gaban fara ba. Ce mai tsada son ruwa na dire yayi wasaran ne mana huda, wanda duke ta baki inda na gashi zan rike sanda. Duka san ki kwarai nake furta zan ci kaya na suda. Batun ajiya ne waye kamar su ne ya mutanda. Zana juna gwagwarmaya komai wuya ba za mu rabe ba. Suna to ina zan je in tabarin mai suna. Yar budurwa ta ce rufin asiraina. To ina mafita in tabarin zan koka, tunda ta yi mini ɗauri irin na mai sarka. To ashe mafita tare ce budurwata, da safe nake yin batun ki kan wata. Ki ji daɗi mana ki ji gimbiyar mata. Sanki ne yake mini ruhi da kuwata.